To a yanzu haka dai sanarwar da ke fitowa daga fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa ta yi tuntuɓa ta musamman daga 'yan bindiga domin cetar da ɗaliban da aka kwashe a jihar Kwara. Wasu bayanai na tabbatar da cewa fadar shugaban ƙasar tana so ta yi amfani da sulhu ne wajen ganin ta kuɓutar da waɗanda aka sace, ba amfani da ƙarfin bindiga wajen kuɓutar da su ba. A ranar 21 ga watan Nuwamba ne dai Babban Daraktan Hukumar DSS ya yi wa shugaban ƙasa bayani game da matsanancin matsalar tsaron da ke ƙara ta'azzara. Haka zalika a ranar 23 ga watan Nuwamba, Shugaba Tinubu ya sanar da cewa tare da jawabi ta musamman akan abin da ya shafi matsalar tsaron. A gefen rundunar sojojin Najeriya ta ce tana ci gaba da tsananta bincike na har sai ta gano inda waɗannan ɗaliban aka ɗauke aka ɓoye su. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta na Operation Fansan Yamma na binciken ƙwaƙwaf a yankin jihar Zamfara, Kebbi domin ganin ta magance dukkan matsalar tsaron. Majiyar tsaro daga hedikwatar sojojin Najeriya ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai cewa dakarun sun yi nasarar halaka 'yan bindiga da dama a wani gumurzu da ɗauki-ba-daɗi da suka yi a tsakaninsu. Haka zalika dai sun ce a cikin ƙasa da sa'o'i 24 suka gabatar da wannan ɗauki-ba-daɗi. A cewar majiyar tsaron, dakarun Brigade ta 22 sun fara yin aiki da kuma binciken ƙwaƙwaf wajen ganin sun ƙwato wannan ɗalibai da kuma magance matsalar tsaro baki ɗaya tun daga lokacin da aka ƙaddamar da jihar Kebbi da kuma jihar Kwara. Haka zalika sun ce sun faɗaɗa bincike da kuma sintiri akan yankunan da matsalolin ke ci gaba da addaba. Haka zalika za ku ji cewa majiya ta ce a jihar Kebbi kuma dakarun da ke yankin sun tabbatar da cewa a ranar 17 ga watan Nuwamba suka ƙaddamar da gagarumin samame a wasu dajika da ke yankin jihar Kebbi da al'amarin ya faru. Waɗannan su ne dai abubuwan da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda insha Allahu Rabbi za mu ɗan yi bayani a ƙarƙashin wannan labari, wanda yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka sani, za mu fara tattaunawa akan saman labarin farko, wadda ke cewa fadar shugaban ƙasa ta fara tuntuɓar 'yan bindiga domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi wannan al'amari na matsalar tsaro, musamman domin a ceto da waɗannan mutane ta hanyar sulhu ba kuma amfani da ƙarfi ba. To magana ta gaskiya shine a nan fadar gwamnatin ƙasa tana ƙara tajdidin sulhun da suka saba yi ko kuma suke so su yi ne. Duk da mun sani idan aka ce waɗannan mutanen waɗanda suke hannunsu za a yi amfani da ƙarfi wajen ƙwato su, to za a shiga cikin wani yanayi ƙwarai da gaske. Amma fa abin da ya kamata mutane su sani, ba fa 'yan makarantar nan ne kaɗai suke hannunsu ba, ba su kaɗai ba ne. Akwai buƙatar a tattauna da mutanen nan, inda a ce salon gwamnatin mulkin da gaske tana so ta kawo ƙarshen wannan matsalar. Ba mu sani ba ko ta iya yiwuwa da gaske ne wannan harsashen da zan yi. Idan ya tabbata da gaske ne, to haƙiƙa babu shakka muna buƙatar addu'a a ƙara jinjina musu ma wannan sulhun. Abin da ya sa na faɗa haka kuwa shine duk da cewa na so in yi bidiyo ta musamman akan wannan gabar, saboda yadda na ga wato gwamnati tana ta ƙoƙarin sulhu, jami'an tsaro suna shiga cikin al'amarin sulhu. A fahimta ta inda a ce wannan haka yake sulhun da a yi ta wannan fuskan, tunda an gano dai cewa wannan sulhun ba shi zai sa gwamnatin Najeriya, ba shi zai sa waɗannan mutanen su bari ba, ba shi zai sa ba. To da yadda gwamnati ta gane haka, duka 'yan bindigan nan a rana guda, a lokaci guda, daga sassa daban-daban, a haɗa kowane kwamiti daga kowane local government, a tabbatar da an yi sulhu da su, a anso waɗanda suke hannunsu. Idan aka yi dabara aka anso waɗanda suke hannunsu, sai a rididdige su. Saboda magana ta gaskiya, duk wanda yake da ɗan uwa ko kuma shi yake ciki, ba zai taɓa cewa baya goyon bayan sulhu saboda a kuɓutar da shi ko a kuɓutar da ɗan uwansa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. To amma yadda ta kasance haka ɗin nan, kamata yayi a ce inda son samu ne, gwamnatin Najeriya ta tsaya tsayin daka kaf local government ɗin Najeriya kaf inda matsalar ta'addanci ke fuskanta, a yi sulhu da waɗannan mutanen. Bayan an yi sulhu da su sun kuɓutar da mutanen nan, a kakkai musu ziyara inda suke, a jajje duk inda suke. Gwamnati ta sa jami'anta su tafi duk inda suke. Bayan an gama ziyartar su, sun gama zuwa duk inda za su je, kawai gwamnatin Najeriya ta sa a rididdige dajikan nan, a ƙone dajikan. Idan aka yi haka, to za mu iya cewa ta wannan ɓangaren sulhu muna goyon bayan ta 100%, saboda sulhun kuɓutar da mutane ne, ba sulhun 'yanta wa'incan mutanen ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma in dai sulhun wai a sulhunta ne su bari, magana ta gaskiya ba su da tsarin bari. Wallahi ba su da tsarin bari. Kwata-kwata ba su da tsarin bari. Ku kalli tun da aka matsa musu da sulhun nan, aka matsa musu, gwamnati ta matsa musu da sulhun nan, suka koma yankin jihar Kano suna kai har-hare.
To haka fa za su rinƙa yaɗu da al'amuran inda aka yi sulhu da su a nan, to gobe kuma ba nan za su koma ba, wani wajen za su koma. Idan aka yi sulhu da su a nan, wata rana ba nan za su tsaya ba, wani waje za su koma. To haka suke yi, tsarin su kenan. Da haka ko tun da haka ne, ya kamata a ce gwamnati ita ma ta fito musu da sabon tsari. Na wani ne in aka yi magana sai ya ce kyan dattijo magana biyu. Yadda suka zamto masu magana biyu ba sa magana ɗaya, duk lokacin da aka yi sulhu da su ta nan sai su koma ta can. To ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ita ma ta yi musu magana biyu. Ta yi musu magana biyu. Ta yi sulhu da su, amma ta sa tsana ƙwarai da gaske da radaddagarsu a lokacin da aka tabbatar da an anshi wasu mutane a hannunsu sosan gaske. Ko da ba duka ba, in aka rage abin da za a rage ta hanyar amfani da ƙarfin ma, akan yi nasarar kuɓutar da wasu. To sai a yi amfani da wannan dabara a kuɓutar da waɗanda suke hannu ɗin idan Allah ya ba da iko. Wanda kuma Allah ya ƙaddari tafiyarsa, ya yi shahada, ya mutu dai Allah ya sani, ya kashe shi aka yi, kuma waɗanda suka ja aka kashe shi nan azzalumai ne, kuma an yi ne don magance matsalar nan ba don wani abu ba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Duk da muna fatan gwamnatin za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta kuɓutar da waɗanda suke hannun, domin a samar da cikakken wato ainihin nasarar diddigan waɗannan mutane. Wannan shi ne. Allah muke fata ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli, ya kuma samar da hanya in akwai wanda ta fi hanyar sulhu ma sauƙi wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. Allah ya kawo ta, muna fata Allah ya samar da ingantaccen zaman lafiya a yankinmu. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada a manta da idan aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Da haka daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.